Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Alaqa Season 4 Episode 2. Cikin wannan alaƙa, kowa ya san matsayin Audu Luluwa. Audu Luluwa ɗan adawa ne ga gidan Alhaji Sale Amfidiki. Sai kuma wannan baiwar Allah wanda take ba wa mutane tausayi, ta ba wa mutane tausayi sakamakon yaudarar da saurayinta ne ya mata. Wanda duk ƙarƙashin jagorancin Audu Lulu. Saboda ya cimma aniyan shi na rusa kamfanin Sale Amfidiki. Anti Hauwa iyayen masifa. Anti Hauwa iyayen masifa. Ba ta ragan ma kowa amma ta tare gidan mijinta sabo na kanshi. Wannan bawan Allah na kuke gani sabon fiska ne kuma ya zo da muku da abubuwa da yawa cikin wannan shiri. To ga shugaban kamfani na Alhaji Ibrahim Mandawari wanda shi ne ya jagoranci kamfanin wurin neman kwangila sai dai kash bai samu ba. Shi ne ya ba wannan baiwar Allah ya ta cikin shi ta ce za ta karɓa kamfanin na wannan baban nata. Ta ja ragaman shi ta gwada nata gwagwarmaya. Jim kaɗan cikin haka sai muka dawo cikin kamfanin shi Alhaji Sale Amfidiki. Wannan ta fara aiki ƙanwan su Namir. Ga haziƙan nan sai Audu Luluwa, Anti Hauwa. Anti Hauwa labarinta baya ƙarewa. Shiri ne wanda yake ƙayatar da mutane, yake nishaɗantarwa. Ku biyo mu don ci gaba da samun sharhin fina-finai ta kowane iri. Gaskiya wannan fim ya ƙayatar kuma zai ci gaba da ƙayatar da ku. Ku yi subscribing na channel namu mai suna Sharhin Fina-finai. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da dama, abun al'ajabi, abubuwa da dama wanda ya shafi cikin da wajen Kannywood. Muna godiya.